Wai in tambaye ka mana Ayuba. Wai tun da muke tafiya cikin dokar dajin nan mu na rasa ina maka dosa a cikin dajin nan. Wallahi ni ma anya tunani na yana bani anya dajin nan ba shi bane wanda aka ce rufin matsafa na zaune a ciki. Cikin nan Eh. Ayuba, Na? baka ji wani sauti na shigo ka ba yanzu? Kamar ya kenan? Baka ji ana wani kamar kuka haka ba? Gaskiya ban ji ba, tsoron ka ne kawai ya ma yawa. A jejin nan na ka tsorata Allah. Mu je Ka sa kawai abin tsoro dole a gaye shi. mu samu mu fita Allah. Tsoron ka ne kawai ya ma yawa, ni Gaskiya- ba abin da na ji. Ni fa ina jin a jikina akwai matsala fa. Za mu fita in Allah da insha Allah mu je. Ba ga gita wani abu yanzu a bayan kan nan ba. Wallahi ban gani ba. Me ya faru? Na gita abu ne a bayan mu yanzu. A'a, kai dai tsoron ka dai kawai ya ma yawa. Mu samu mu isa gida, na ga yamma ta fara idan ina so in kai mu Fatima wannan abun wutan ta muna abinci. Gaskiya magana ni tun da tafiya muke cikin dokar dajin nan har yanzu mun gaza gano karshen shi. Gaskiya magana ina gaji. Wallahi tallahi ni zauni na zan yi cikin dajin nan ko mafarauta za su zo su dauke ni. Gaskiya mu kutar. Tunaninka kaɗan ne. Kawai na mafarauci ne zai shigo ma dajin nan. Bayan in sun shigo ma wasu ba sa komawa da rai. Mafarauta. Eh, To yanzu daman ka san da hakan ka tura mu wannan cikin wannan dokar dajin. kai baka san me bane, hanya ce ta biyo da mu. Kuma ka san yawanci mafarautan ma hanya ce take biyo da su. La ilaha illallah. Me yake faruwa? To kai baka ji baitin da kake ga wannan ba kana ganin na da uban tsoro. Dakata mu kutar. Gar ka manta. Ka san Allah shi yake kashewa shi yake rayawa. In Allah ya nufa za mu fita a wannan jejin. Za mu fita. In kuma Allah ya makomar mu ce nan ba yadda muka iya. Da haka mu ci gaba da tafiya.